To masu sauraro kamar dai yadda zance ke ta yawo ake ta faɗa a gari, inda aka ce wata matashiya ta yi ɓatanci ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan dai magana ta tabbata, kuma wannan matashiya ta je har lahira, inda mutanen wannan unguwa ba su yi wata ba su ɓata lokaci ba. Suka yi ƙoƙari suka ga sun kai wannan budurwar har lahira, inda suka cinna mata wuta. Wanda dai wannan abubuwa dai sun faffaru ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma rashin ɗaukan mataki yakan sa wasu mutanen suke ganin cewa su in sun yi ba abin da za a musu. To amma wannan ya zamo kamar izina ga sauran waɗanda suke shirin aikatawa. Duba da yadda za su ga yadda aka ƙona wannan matashiya, hakan zai zamo izina gare su in suna shirin aikatawa su fasa. Wanda haka muke so a ringa ɗaukan mataki a wannan ƙasa tamu, iya gwargwadon iyawan masu ɗaukan wannan mataki. Kuma muna gode wa Allah da hukuncin da ya yi a musulunci, wanda musulunci babu wani addini da ya fi shi. Ya Allah ka biya mana buƙatunmu, ka cika mana burinmu. Wannan channel da kake kanta ka danna subscribe, kuma ka danna alamar ƙararrawa, inda wannan channel ta Arewa Top Hausa News take ƙoƙarin ta ga ta kawo maka bidiyoyi masu tushe da ma'ana da kuma asali. Wanda kai kuma za kamata ka danna subscribe a kan wannan channel don ci gaba da samun bidiyoyin ta nau'i iri kala, wanda da ta ɗora YouTube za su sanar da kai. Hakan ne zai sa ka shigo kan wannan channel ka kalli wannan bidiyo ba tare da ka je ka bincika ba. Mun gode masu sauraro da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu. Mu haɗu da ku a wani bidiyo namu na gaba.